Lawwali ya zamo ango amarya Amina zo taho dangi na ta murna da auren ɗansu an yi. Lawwali ya zamo ango amarya Amina zo taho dangi na ta murna da auren ɗansu an yi. Ya bismillah Allah kai zansa, komai za ka yi ka kai wasa, aikin hannu ba ni rena sa, in Allahu ya yi ma kyauta ba mai kwacewa. Mu koma ɓangare akan aure, ango da amarya ga sunan tare, auren sunna wanda an kare. Lawwali Amina sun yi aure babu canzawa. Lawwali na kira ka saurara, kai da Amina kun wuce yara, ko laifi ta ma ka kai kyara, ku yo hakuri da juna in kun yi babu sakewa. Ina ango zane zancenka, ga Aminatu yanzu ka ɗauka, ci da shanta duk suna kanka, soyayya za ka nuna mata babu saɓawa. Ke Amina shawara gunki, tunda a yanzu an yi aurenki, ki yi haƙurin zama da angonki, zaman aure ya wuce wasa inda sabawa. Uban ango ina kira gunka, daga yau Amina ta zamo ‘yarka, can a gidanka za ta zan sirka, huɗubar aure za ka yi gunsu karka mantawa. Wayan ango yanzu zan gaido, gurin taguwa sai an kira wando, uban ango ka wuce kwando, Bubakar uba ga ango ne babu canzawa. Mamar ango Zuwaira zan sanya, Sani na Amira bani mantawa, Fatima Zara bani mantawa, Maman Medu Jamila zan sanya bani mantawa. Yayar ango Aishatu ta zo, a biki na kananke ba mu cin kamzo, Madam Mari Umar ta zo, dangi na amarya yanzu zan zano babu canzawa. Fatima ce uwa ga Amina, Baba a gali uban Amina, abokai na amarya na kira Mina, Zainab da Ummi na kira a sama zo ki takawa. Samira da Zara bani manta ku, Rahima Khadija Aishatu ta zo, abokan ango zan kira sun zo, Lawwali soja gashi nan ya zo har da takawa. Nura zamani na kira Nasar, Sumaila da Ibo na kira Omar,
ife dilla na kira kadar, garan bule da dogwadu sun zo sun yi takawa. Muhammadu ya taho yana murna, baban Haidar ya taho murna, Salisu soja ya taho murna, Cidiyan Isiya shi da Saidu sun yi cashewa. Ina Isa ba za na manta ba, Feti Razak ba za na manta ba, Angela Samunu ba zan manta, Isiya soja na kira Difa ba na mantawa. Anan ne ni zan rufe waƙata, babaye lanke rabon wauta, Allahu nake kira ka mun gata, komai na duniya yana sauyi na ta canzawa.